amma ka bisa akwai wanda ka fi shi siffa ta alkhairi da arzikin duniya amma rana gobe kiyama ya fi ka gata rigar sa ma ya ta gagare ka siya sama haka Allah ya goman ka da rana ne baka da hankali yanzu da hankali da hankali ai haukan majari ne Allah jama Allah ka jari da kwanakin baya lokacin shau a wannan mulkin shau shagari 1983 ya sauka a 82 ba ni da kudi na jin yunwa ga ni kuma yaro babanmu kuma yana noma ni ko ban yi noma mu mai da tafara a gane an kai ni makaranta to sai na zagaya gidan mahaukata na da wani sai daga ana ba su makaroni da taliya da kaza har da kawuwa wallahi da taliya da makaroni da tuwon shinkafa da miyar danyen gubewa sai na je na samu malamin hauka ta ce dan Allah dan annabi sa da cikin mutanen nan kawai sai dauko bulala da take sai wani mabaye ya ce abu ya aka yi sai ce wani sai wai a saka shi a cikin nan sai na ce kyale shi menene yasa ka faɗa haka sai na ce ya za ina da hankali da gemu a ina yaro ba da kuɗin da zan ci abinci in zo in tara mahaukata na cin taliyar da kaza rana ta kusa kai ni wani kuma ana ce mun ɓarawo haka kawai ba ko kogo dan Allah ya nazar ba sai na yi duka za a daure da ba wannan abinci ko wannan gidan mahaukata da ni za a gama dukiya wallahi Allah sai zaro 500 ya wani ce ga halawa ga mini sai hauka ba wai mai mahaukacin da yake faɗi ba ganewa ake yi abinda suka ce to wai yanzu da kake maganar tafiyar zuwa Sokoto ne yanzu in aka baka yanzu da wannan ya baka da misali ne mai to zuwa ina wannan zai tsaya wannan shi wannan za a iya wucewa da shi gurin famfa liƙin maka saboda shi ba ma roƙe yi bai bayar ya bayar Allah yake so su dauka bayar to shi kuma wannan fa shi ma haka saboda yayi a cikin raha to ga wata ba amma nan yana shi ba je ko ina Allah yana ba wannan ne 20 nan fa wannan ya ma wasa kaga yadda kaga haka zaka ga ladan kai na wucewa wallahi Allah ya faɗo daga baya zaka ga an yi taro kaman kaga annabi amma wada ya tare